Izzarsu takun farko, sashi na 3 episode 13. Masu sauraro a yanzu haka dai sai ku gyara zama don jin mu dauke da zazzafar sanarwa wacce muke tafa da ita dangane da shahararren shirin fim din na Izzarsu bayan tafiya hutun da aka yi sashi na 13 episode 13 din. Babu shakka a yanzu haka dai muna dauke da zazzafar sanarwa wacce daraktan shirin fim din Lawan Ahmad ya fito yi tare da ƙara ba masoya kallon shirin fim din hakuri da kuma ƙara tunatar musu da ranar da za a dawo haska shirin na Izzarsu din sashi na 4 episode 14. Babu shakka tabbas akwai gagarumar cakwakiya a cikin shirin fim din Izzarsu sashi na 4 episode 14 dangane da irin yadda Umar Hashim ya bayyana, sannan kuma za ku ji cewa a yanzu haka fa tabbas shirin fim din ya karo sababbin jarumai wayanda za su kayatar da masu kallo bayan kasancewar irin yadda Umar Hashim ya shirya ɗaukar fansa dangane da dukkanin irin abubuwan da suka faru da shi a cikin shirin fim din. Tabbas a yanzu haka dai muna dauke da zazzafar sanarwar dangane da ranar da za a dawo shirin fim din da kuma cikakken sharhi game da shirin fim din na Izzarsu bayan kasancewar irin yadda aka saki kaɗan daga ciki da kuma irin yadda mutane da dama suka fara bayyana cewa tabbas wannan dawowar da za a yi ta shirin fim din na Izzarsu bayan inda suka kalli inda ake gudanar da shagalin biki a lokacin da 'yan daba suka zo suka sa tasa a wajen gudanar da dina. Hakan ya tabbatar da cewa tabbas an ƙara gyara shirin fim din na Izzarsu, kuma sannan yanzu haka fa masoya kallon shirin fim din sun matsi dan ganin yadda za ta kaya a cikin shirin. Tabbas masu sauraro a yanzu haka dai muna dauke da zazzafan sharhi game da shirin fim din, sannan kuma muna dauke da kaɗan daga cikin shirin da kuma irin yadda take kayawa. Ku dai kawai a yanzu haka masu sauraro ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyon don jin mu dauke da zazzafan sharhin wanda muke tafa da shi, sannan ku kuma ji yadda take kasancewa tsakanin Umar Hashim din da kuma kamfanin nasa da yake aiki da kuma waɗanda suka sa masa ido a lokacin da suka ga cewa sun so ya tozarta. To amma kafin nan masu sauraro muna mai ƙara roƙonku idan wannan shine zuwanku na farko wannan shafin namu mai albarka na Kannywood TV, kafin ku wuce wannan bidiyon ku daure ku je ku danna mana alamar subscribing sannan ku danna ƙararrawa, domin ta haka ne za ku ringa samun dukkanin cikakkun sharhinmu da kuma zafafan labaranmu da ma ingantattun bidiyoyinmu waɗanda muke ɗauke da su dangane da irin abubuwan da ke faruwa a masana'antar ta Kannywood da zarar mun ɗora. Tabbas tun a lokacin da Umar Hashim ya bayyana a cikin shirin fim din na Izzarsu, mutane da dama suka bayyana cewa tabbas tafiya hutun da aka yi basira ce ta kare masa, wasu kuma suka bayyana cewa an tafi ne don a ƙara ƙawata shirin a kuma ƙara fasaha da ilimi akan shirin don ganin yadda za a ja ra'ayin masu kallo da kuma masu sauraron fim din. Sakamakon kasancewar irin yadda mutane da dama ke bayyana cewa an kawo ƙarshen shirin fim din Izzarsu, hakan ne yasa aka bayyana Umar Hashim. Tabbas ba a kawo ƙarshen shirin fim ɗin na Izzarsu ba, kuma yanzu haka za ku ji cewa tabbas Umar Hashim ya ƙaro wulaƙanci a cikin shirin, don a yanzu haka ya shirya ɗaukar fansa kan dukkanin irin abubuwan da suka faru da shi a baya wayanda bai ji daɗin su ba, sakamakon kasancewar irin yadda ya sha gwagwarmayar rayuwa kuma babu wanda ya taimaka masa, sai lokacin da Allah ya taimaka masa ya samu kuɗaɗe sannan mutane suka fara zuwa jikinsa. Tabbas za ku ji cewa fa bayan irin zazzafar sanarwar da daraktan shirin fim ɗin wato Lawan Ahmad ya fito yi tare da ƙara bawa masoya kallon shirin fim ɗin na Izzarsu haƙuri da kuma ƙara tunatar musu da ranar da za a dawo haska shirin fim ɗin, sakamakon kasancewar irin yadda mutane da dama suka matsu don ganin ranar da za a dawo haska shirin. Hakan ya tabbatar da cewa tabbas ana matuƙar ƙaunar wannan season na Izzarsu. Babu shakka me kuke ganin cewa zai faru a nan gaba a cikin shirin fim ɗin na Izzarsu, kasancewar irin yadda Umar Hashim ya ebo hayar mutane sakamakon ganin cewa an ɗaukar masa fansa dangane da abubuwan da suka faru da shi a wajen gudanar da shagalin biki. A wajen ne ake karar da harkar fim ɗin, don tabbas za ku ji cewa gabaki ɗaya shirin fim ɗin a wannan wajen mutane da dama sun bayyana cewa babu inda zai kai wannan shirin kyau sakamakon kasancewar irin yadda suka kalli kaɗan daga ciki. To masu sauraro wannan dai shine cikakken sharhi wanda muke tafa da shi game da shahararren shirin fim ɗin na Izzarsu, wanda a yanzu haka babu shakka muke mai ƙara tunatar muku ku dai kawai masu sauraro ku ci gaba da kasancewa da mu har zuwa bidiyo na gaba don ci gaba da samun ingantattun sharhin mu da kuma cikakkun kanin labaran namu inda za mu ke kawowa da zarar mun dora. Sannan kada ku manta masu sauraro ku dai kawai ku je ku danna mana alamar like, domin ta haka ne za ku ringa samun bidiyoyin mu kai tsaye da kuma cikakkun sharhin namu inda za mu ke kawo muku da zarar mun saki. Mun gode da kasancewa da mu da kuke yi a koda yaushe a wannan shafin namu mai albarka na Kannywood 24 TV. Babu shakka masu sauraro don ci gaba da samun ingantattun sharhinmu da kuma kanin cikakkun labaran ku ci gaba da kasancewa da mu har zuwa bidiyo na gaba, domin ta haka ne za ku ringa samun cikakkun bidiyoyinmu da kuma kanin rahotannin waɗanda za mu ke kawowa. Mun gode da kasancewa da mu da kuke yi a koda yaushe. Babu shakka masu sauraro za ku iya bayyana mana ra'ayinku a comment section
don jin ta bakinku dangane da irin abin da kuke ganin cewa Umar Hashim zai iya ɗaukan mataki a kai bayan kallon shirin fim ɗin na Izzar So ɗin takun farko sashi na 13 episode 13. Tabbas a yanzu haka ana shirin dawowa sashi na 14. Mun gode masu sauraro.